kallo barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara tattaunawa ne da likita akan abin da ya shafi wato ciwon shuga, amma sai likita ya mana wata shimfiɗa wadda da mun tsaya mun fahimce ta a takaice. A cikin wannan shimfiɗa kaɗai likita kusan in ce ya raba mana jiki kashi uku, wayannan wajaje guda uku da likita ya ambata masu muhimmanci, inda za a tsaya a kula da su to in Allah ya yarda rashin lafiya za ta zo da sauki, kuma samun maganinta zai zamanto cikin sauki. Kai balma wasu rashin lafiyan ba za su zo ba, in sun zo kuwa jami'an tsaron cikin jiki su za su yi kokarin magance su. Dakta muna maka lale marhabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullahi. To dakta kusan za mu so dora bayani akan abin da ya shafi ciwon shuga. To alhamdulillah muna fata Allah ya kara mana lafiya. Abinda dan adam yake tafiyar da jikinsa yana da wasu abubuwa da yawa da yake bukata saboda jikinsa ya tafi daidai, kuma kowane abu akwai abin da yake dauke da shi wanda shi ne zai kai saƙo. To kamar yadda na yi bayani ɗazu, idan aka yi maganan ciwon shuga mu a wurinmu yadda muke dubawa, matsalar daga injin din narka abinci ne, yawa wajen sako sinadaran. To amma kafin mu shiga maganan sinadaran ma dole sai mu ɗan yi sharhi. Kullum muna kiran mutane cewa duk abin da za su yi su inganta abinci da suke ci. Ta yaya za ka inganta? Sai mutane da yawa su dinga magana. Allah maɗaukakin sarki yana magana, ya nuna mana cewa wani irin abinci ne jikinmu yake bukata. To za mu duba Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu ko kulu min tayyibati ma razaqnakum, ko ku ci daga daɗaɗan abubuwa da muka azurta ku da shi. Wannan ɓangaren kenan. Sai mu koma hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ko Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu kuma sai mai tsarki. To tun da an ce ka ci halalan tayyiba, to ka gani, to kaga wa'annan da farko duk abin da za ka ci, number one, in dai abinci ne mai lafiya, to na ɗaya sai abinci ne na haram, na halas. Da zaran ka ci haram to ka ci ciwo. Dakta nan gabar kafin mu buɗe, so da yawa ana a karatun ayoyi sai ka ji an ce harrama alaikumul maitata waddama wal hamal khinzir. Haka idan da mutum zai da gangan ya amfana da wannan, to sai ya samu cuta direct a cikin jikinsa. Ai tun da ya riga muna da research da yawa waɗanda suke yin hakan ma, ai ba ƙaramin tashin hankali. Su kansu turawa da yawa sun riga sun fitar da research duk abin da aka ce kar a cin. Har yau ba mu samu wanda ya ce ƙarya ne a ci, ko alade da aka yi magana. Ko kai yanzu ka buɗe handset ɗinka ka sa side effect na cin naman alade, ka ga irin damages da yake wa ɗan adam a jikinsa. So kaga duk abin da za ka yi, mataki na inganta abinci mai kyau shine ka samu ka ci abinci da halas. Tunda wanda ya halicce ka halas ya ce ka ci, to kaga idan ka ci wani abu in ba halas ba, to ka san ka shigar da ciwo. Kamar misali da nake yi, an kawo mota aka ce motar nan gas, fetur za ka sa mata, sai ka zo kana zuba mata gas, za ta tafi? Ba za ta tafi ba. To kai ma wannan shine mataki na farko. Na biyu kuma shine ka tabbatar da abun yana kan ɗabi'arsa. Ɗabi'arsa, yawa ba a canja shi ba. Duk abin da aka canja shi, to gaskiya ɗabi'arsa, don in ka canja abun baka canja jikinka ba, to kaga shi ma fa an samu rashin muwafaka kenan. Yanzu misali, abin da ake sawa abinci a ce wai
zai yi yawa don kar ya lalace zai daɗe. To shi kuma jikinka ai ba a yi idan ya shiga ba a canja jikin cewa to shi ya narka shi iyani ba. Tunda sinadaran nan yana nan ko ya sa sinadaran tunda in bai ruɓa ba ba za a iya ciccire abubuwan ba. To ya za a yi an tashi an sa mishi abin da ba zai ya sa zai ƙara tsoron rai ko yana cikin cikinka ba zai lalace da wuri ba. Tunda an riga an sa mai maddar da za ta kiyaye shi. Da za ta kiyaye shi. To ka gani so amma da an ce ana sa abun misali in ka zo amfani da shi sai a cire sai ka yi amfani da shi. Wannan shi ne ya fi wato dama-dama. Amma ce a sa da shi gaba ɗaya a tafi to kaga kanka ka san an yi asabar da lahadi a tana to kaga an samu abubuwa biyu to sai kuma mu zo mu shiga in ka ci wa'annan abubuwa ka inganta wa'annan to sai mu zo mu duba menene maganan shuga ne kam abin da ake maganan shuga su ne abubuwa masu zaƙi sukariyat ko su glucose wanda su suke producing glucose. Me amfanin glucose kuma shi yana ƙara wa jikin mutum ƙarfi ne yana ba da kaman kuzari a jikin ɗan adam. To ta yaya ake samun shi daga abincin da kake ci ne. Idan ka ci abinci wanda shugansa ba na ɗabi'a ba ne to daga nan ka fara jawo wa kanka matsala. Ka gane ai to idan kai amfani in za ka yi amfani da shuga sai ka nemi shuga na ɗabi'a sai ka yi amfani da shi. Akwai ƙur'ani ya rubuta ya yi magana sukariyat da yawa ko dabino zuma abubuwa da yawa a anab irin su zabib duk abubuwa ne hatta atin shi ma duk glucose ne da yawa a ciki wanda shi yana inganta jikin ɗan adam duk abin da za a yi ka gane ai to duk abin da za ka yi ka kiyayi kamar shuga wanda irin ake ta amfani da shi a wannan lokacin namu yauwa an zuba kaza an zuba kaza to wannan daga nan in ka kiyaye wannan to duk idan ya shiga cikin jikinka pancreas alpancreas yadda laraba suke kiran shi shi yake da alhaki. Pancreas yana da yanki uku ne akwai jailan akwai tsakiya akwai kai. To jailan pancreas shi yake da alhakin fitar da wasu sinadarai wanda za su je su daidaita shuganka su narka shi su daidaita shi yadda zai shiga cikin jini ya zauna lafiya ba zai dinga shutin ba. To idan ka sa wani shugan daban ko kuma gashi shuga ne kawai shi to kaga daga nan in yayi ifrazat nashi ya fitar da nashi to kaga za a samu contradiction kenan. Ina fatan ana ganewa kuma irin abubuwan sukan je ma su toshe kofar fitan irin abubuwa da suke fita daga shi pancreas din saboda kaurinsu ba kauri ba ne na ɗabi'a da shi Allah ya halici pancreas din ya in ya fitar da abun ya narka shi. Ina fatan ana fahimtar wannan. To idan ya shiga kuma kai da kanka ka san babban abu idan pancreas din yana aiki yana fitar da abin da ya kamata yana narka abubuwan kai ma baka cin wasu shuga daban da bai kamata ba to na ƙarshe shine yadda na faɗa shuga amfanin glucose shine ya ƙara maka kuzari. To sai ka san wani lokaci ne kake buƙatan kuzari. Yana da kyau because akwai lokacin da in ka zuba abubuwan kuzarin in ba aikin kuzarin zaka je ka yi ba to kaga ka sa jikinka a wani bangaren abu daban yau ya tanada kai kuma kana na a zaune to me zai faru next dole sai ya je ya zama jikinka baya iya ƙona abubuwan sai su taru sai su maka yawa a jini daga nan sai a dinga ganin su bal
yau da gobe ma in kana ciye-ciyen to zai zama koyaushe jikinka akwai glucose din, saboda duk abin da kake ci baka tsara shi ba. Ya kamata a ce ka san da wani lokaci ne ya kamata ka sha zaƙi, da wani lokaci ne ya kamata ka sha ɗaci, da wani lokaci ne ya kamata ka sha tsami. Duk wa'annan abubuwa akwai yanayin yadda za ka ji jikinka, kawai sai ka fahimci cewa ina buƙatan tsami, ko kuma da safe na sha zaƙi, to yanzu da rana bari in ci ɗaci, da daddare bari in ci tsami, washe gari bari in ci gishiri. Duk abubuwa ne da in ka tsara su to ba za su shiga jikinka su yi yawa har ya zama sun taru a jininka ka dinga samun matsala ba. To babban matsala na ƙarshe shine kamar yadda na faɗa, mutum ya dubi wani lokaci ne ya kamata ka dinga amfani da irin su zaƙin su meye, saboda idan in kai amfani ka samu zaƙin to ya za ka yi kuma a ce jikinka ya fitar da su, to dole sai ka yi aiki. Shine brain ɗinka, ƙwaƙwalwa ne take ƙoƙona glucose ɗin sai ta mai da shi kuzari, to kaga daga nan sai ka samu kuzari. Shi yasa mai ciwon shuga sai dinga wallahi gaba ɗaya jikina a mace, kamar an mun duka, kafana kamar an sa wuta a ƙasa, irin wa'annan abubuwa. Saboda ƙwaƙwalwan ba ta narka wannan glucose, ko ta narka shi hanyoyi sun toshe, ko kuma ta narka shi kai kuma kana zaune baka converting ɗinsa. In baka aikin da zai ƙona shi ba zai ƙone ba. A nan ina ganin duk kamar kana so ka ce in muka tsara abincinmu sai ya zama to don mutumin da ya san zama ne ya fi mai yawa ba motsi yake ba, to ya rage. Ko da zaƙin na abin ɗabi'a ne to ya rage shan shi. Yana da kyau. Ai shi yasa aka ce khairul umuri awsatuha, mafi alherin al'amura tsaka-tsakinsu. Babban ma abin da ya kamata ka sani, ka san me amfanin zaƙi a jikinka, wani amfani yake da shi, me amfanin tsami, me amfanin ɗaci. In jikinka na buƙatan ɗaci ya za ka ji, ina buƙatan tsami ya za ka ji, ina buƙatan kaza. Amma mu yanzu baka san me jikinka yake buƙata ba, in ka tashi kawai za ka loda duk abin da ka samu. Yawwa, to shi yasa muke cewa shi talaka yana cin abinci lokacin da ya samu ne, tunda bai da shi. Mai kuɗi kuma lokacin da ya ga dama. To kaga duk dai an ɓata hanyar lafiya. Dakta yanayin lokaci ina ganin zamu da sa'aya a nan. Insha Allah muka zo shi na gaba sai mu ɗora bayani akan wannan ciwo na siga da ma duba hanyoyin da za a bi a samu sauki ga waɗanda ya kama su. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗin ku shiga bar kasancewa da mu domin ganin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Wannan shiri namu na magani a mahangar musulunci, anan zai da sa'aya, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa a madadin shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau da kuma sauran abokan aiki da suke bada gudunmawa ta bayan fage, nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.